Aisha tana ciki. Zan ake ta ne da soyayyar kat. Ma dai za ta dawo. Hanyar nan mata ina zan ta ce mutum yana. To shi kenan ba mu. Ya ma abociyar kyau. Kamala iya kwalliya iya tafiya. Ba ki san wani abu ba? Sai ka faɗa. Wato da na ga yadda kike tahowa kina tafa ɗaya bayan ɗaya. Yadda ka san wata ɗan sarki ko da yake aikin fi ɗan sarki ma a gudu. Yar gidan kowa ce tabbas saboda kina da kyau. Sosai da haka ban san da wani irin kalamai zan maka godiya ba. Yanzu ma na fita kuma ce ta aikin zai so na tafi ta tufa saboda kwatattun a aiki Ahmad wallahi bana son zuwa ban san me yasa haka Halifa yake gaya wai shi Ahmad din nan da nesa ya kai masa ya kamata a ce umma ta dan tsawatar masa ce shi ba za a aike shi je ba. Ni dai gaskiya ba na son wannan aikin da ake miki ina fita lungu da sako kowa yana kallon ki kai ya kamata a ce ma idan za a aike ki ki mun waya ko kofar gidan nan naku ki ba ni aike in je in so miki sannan kayan ki da ke amma ba na so ki dinga ni na isa a'a zan ma ji ka san Ahmad ne wallahi kuma ce gaba ɗaya ta bata su yaran nan ba sa son su ba aiki gaskiya dai ya kamata kuma ta tsawatar masu shi ke da gaga barin zai shiga jiya kai mata kada zo cika da su ka san da su hutu sosai ba za ki cika da su hutu ba kin manta cewa lokaci na naki ne suna akwai da bari shi da su shi ba ma kyakkyawar gudunwa ta